Cyber attack ko kuma ka ce harin yanar gizo da harshen Hausa. Shine lokacin da masu kutse ma'ana hackers suke kokarin satar bayanai daga gurinka. Zai iya yiwuwa bayanan banki ko wani bayanan sirri da ka adana ko na wani shafi da kake amfani da shi. Sintar kai a wannan yanayi abu ne mai ban tsoro. To amma akwai hanyoyi da za ka iya kare kanka. Wannan haka yake. A yau za mu nuna muku hanyoyi 4 da za ku kare na'urorinku daga hare-haren yanar gizo. Mu je zuwa. Sabunta software akai-akai. Da updating software kamar garkuwa ce ga na'uranka. Masu software sukan iya gano sabbin matsalolin tsaro kuma suna fitar da update domin gyara waɗannan matsalolin. Idan baka sabunta software ɗinka ba, kana bawa masu kutse daman shiga na'uranka. Kuma ka kunna sabuntawan ya zama automatic update saboda zai sauƙaƙa maka a koda yaushe. Update ɗin yana ɗaya daga cikin hanyoyin kariya mafi sauki. Na biyu, ka dinga amfani da VPN a lokacin da kake amfani da Wi-Fi jama'a. Public Wi-Fi yana da daɗin amfani amma fa yana da hatsari. Idan ya kasance kana amfani da kowane irin Wi-Fi, masu kutse na iya satar bayananka. Shi kuma VPN zai kare bayananka ta yadda masu kutse ba za su iya samun komai ba, amma fa ka tabbata kana amfani da VPN mai inganci. Na uku kuma ka yi taka sansan da Bluetooth. Bluetooth yana da matukar amfani kuma yakan iya zama hanya mafi sauki ga masu kutse idan ka bar shi a kunne. Musamman a guraren da akwai jama'a, idan baka aiki da shi zai fi kyau ka kashe shi. Hakan yana rage haɗarin kutse sosai. A ƙarshe, ka tsare hotspot ɗinka. Lokacin da ka yi amfani da wayarka a matsayin hotspot, ka tabbata ka sanya kalmar sirri mai ƙarfi, sannan kuma ka yi amfani da tsarin tsaro na WPA3. Sannan kada ka dinga barin hotspot ɗinka wasu suna amfani da shi ba tare da izininka ba. A takaice, ka sabunta software ɗinka, ka yi amfani da VPN idan kana aiki da Wi-Fi na jama'a, ka kashe Bluetooth naka idan baka amfani da shi, daga ƙarshe kuma ka kare hotspot naka a koda yaushe. Haka ne, don haka ka yi amfani da waɗannan matakan domin kare kanka daga harin yanar gizo.